A wannan bidiyon namu shine bidiyo na 4 dangane da bidiyon da muke muku na tafiya a cikin lokaci. Kamar yadda a cikin bidiyon mu na ɗaya mun yi bayanin ayoyin Qur'ani da suke da alaka da tafiya a cikin lokaci. Sannan a cikin bidiyon mu na biyu muka muku bidiyo dangane da mutumin da muke kira Sagifa na Maranko, mutumin da ya bace tun a shekara ta 1998 sannan kuma ya bayyana a shekara ta 2006 kuma kamanninsa kwata-kwata bai canza ba. Haka zalika a cikin bidiyon mu na uku muka muku bayanin wani mutum wanda ake kiransa da John Tito, mutumin da ya zo daga shekara ta 2034 sannan ya ba da bayani kan cewa kamfanin General Electric zai ƙirƙiri wata na'ura da za ta iya kai mutum shekarun gaba sannan kuma za ta iya kai mutum shekarun baya. Ya ƙara da cewa shi ma wannan na'ura ya hau ta mai da shi baya, yake ba mu wannan labari. To a cikin wannan bidiyon mun kawo muku labarin mutumin da ya zo daga shekara ta gaba ya taimaki kansa da kansa. Don haka mu shige cikin bidiyon ku ji yadda wannan al'amari ya kasance. Ku kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. A ƙasar Turkiya wani faifan bidiyo ya fita yadda ya karkaɗe shafukan sada zumunta media, yadda a cikin bidiyon ake ganin wani mutum ya fito daga wani bakin shago ne ko kuma wani ina ne, ya tsaya dai a bakin titi kamar yana jiran mota ta wuce irin ya tsallaka din nan. Daga bisani kuma sai ga wani mutum ya zo a nutse yana tafiya cikin kwanciyar hankali, yadda shi wannan mutumin da ya tsaya ba tare da ya ga wancan mutumin ba, sai wancan mutumin ya zo zai wuce sai ya taɓa kafaɗansa, da ya taɓa kafaɗansa sai ya wuce. Shi kuma wancan ɗin yana juyawa to sai ga wani abin haɗari ya faro yadda wannan mutumin yake, yadda daga gusawansa sai abin ya zo ya wuce, wanda abin ya yi kama da gate ko kuma wani ƙarfe mai matuƙar nauyi, wanda da wannan ƙarfen ya same shi to lallai da babu shakka sai dai wani ba shi ba. To hakan ya saka taɓa kafaɗansa da wannan mutumin ya yi ya ceci rayuwarsa, kuma da ya juya sai bai ga kowa ba, wannan mutumin da ya taimake shi ya riga ya fice daga idanun kyamara. Wannan kyamaran CCTV ne ta ɗauki wannan bidiyon a daidai bakin hanya a ƙofar wani gida. Yadda zan samu ku wannan bidiyo ku kalla domin ku sha mamakin yadda wannan al'amari ya kasance. To kun ga dai yadda gashi mutumin yana tafiya, to shi kuma gashi nan wannan wanda ya zo din, to kun ga gashi dai nan kun ga yadda ta baka faɗansa, to bari ku gani bayan ya wuce to kun gani, to shi kenan wannan bidiyo. Na san za ku iya tambaya kan cewa to me abin mamaki a cikin wannan bidiyon? Abin mamaki a cikin wannan bidiyon dai shine an duba fiskan wannan mutumin da ya ceton da kuma mutumin da aka ceta din, fiskan su iri daya, kayan su iri daya, koman su iri daya. An nazarci bidiyon an gani sosai, to ta yaya a ce haka ya kasance? To shine wasu daga cikin masu ilimin kimiyya suke cewa to ko dai wannan mutumin ya yi tafiya daga cikin lokaci ne, cikin lokacin da bai zo ba, domin ya dawo ya shi kansa da kansa daga fadawa hadari. Amma wasu kuma sun ce san wannan ba haka bane, ta yiwu mutum ne kawai mai kama da shi ya zo ya taimake shi, wannan normal mutum ne ba wani abu ne daban. Wasu kuma suna tunanin wannan bidiyon haɗa shi kawai aka yi domin a ruɗa wa kan mutane. To amma fakar da kumanta wannan bidiyon babu alamun editing ko kaɗan a cikinsa. To me ra'ayinku a cikin wannan bidiyo? Ku faɗa mana a comment section. Ku ci gaba da bin mu a cikin wannan channel ta mai suna Rumbun Bayanai. Ku dangwala mana subscribing da share da like. Mun gode.